gaskiya dai an mana da shi ba iya sarki mai kano da ya rashi ba, sai dai mu ce ubangiji Allah ya ba shi hakurin jure rashin nan da aka yi masa. Kawai ni abin da nake gani kullum abu ne guda ɗaya malam. Abu ne guda ɗaya. Duk wanda zai zo ina cewa wai wani ya mutu wani kaza ne, wani ya mutu kaza ne. To ba kai wai da kake cikin musuluncin ba, a'a ka roƙi kyakkyawan ƙarshe ba wai kaɗa kana aibata mutuwar wani ba. Nawa ne za ka ga mutum gasa a cikin kamala ta musulunci suna cikin musulunci kuma sai sun zo za su mutu sai su yi mutuwar da wani ma wanda bai da musulunci ma bai ba. Musulmai nawa ne suke yankan kai, musulmai nawa ne suke luwaɗi, musulmai nawa ne suke karuwanci, musulmai nawa ne suke tafiya suke zuwa suke harbe. Ga shirka. Gaskiya ne. Ko ga mushrikai nan wani kirkiri zai dauko ni sai ne Allah. To duk an zuba ma ido sai wani banza can. Ga malaman wasu da za su dinga karatu a cikin karatun sai su dinga jingina wata kalma mara kyau ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam. Ni yanzu abin da zan ce da yallaɓai. Yayi hakuri ya toshe kunnensa. Akan abin da mutane za su dinga faɗa. Yawwa. Shi dai ba isa duk tsiyar mutum dai. Bai sai dawo da hibaya ba. Billahi ai na gaba yayi gaba. Duk tsiyar mutum. Bai sai duk masifarsa duk sharrinsa duk takaicinsa da cusa bakin cikinsa bai sai kalli Allah bai ce mar kafiri ba. Gari wane mutum ƙarya ne wannan. Kuma bai sai kalli Allah bai ce mar jahili ba. To ni fa akwai lokacin da muka yi wata tafiya da shi da aka nemi sunansa aka rasa sai na ji ana mummuni ashe wai shi ake kira aka ga su ba kamala ta tare da shi. Yalla bai fa ka san shi na ma aboci saboda shi na da sallah rabci. Raƙumi yake yanka da sallah a gidansa. Da ya je siyo wani raƙumi da ya je siyo. Raƙumin na gaya ma kafin a yanka shi satin sa ɗaya a gidansa. Kafin satin da zagayo ya karantar da mutane sun fahimsun raƙumin hauka ake larabci kawai kai sabida aka alinu kai hakuri Allah ba tunda wannan bawan Allah yake wallahi bai taba fuskantar kalubale ba irin na wannan lokaci da Allah ko da kaje zaka jajanta mar ka ce ya hakuri zan gaya masa zai ce ya hakuri abinda ƴan uwa za su dinga faɗe da kuma abokanan aikinsa kuma abu ne guda ɗaya ai an ce munnar mutuwa munnar banza gaskiya ne to ba komai yau gare ka gobe ga dan uwanka a'a shi ne kawai ko ba gaskiya ba Allah saka alkai nagode Allah saka alkai nagode bai kamata ba abinda ake nagode dai Allah saka alkai madalla wallahi ba Allah tun da yake a rayuwarsa ba zai taba shiga wani kalubale ba irin wannan wallahi tallahi abokanan aikinsa sun samu damar da su ta cin zarafinsa ana ta fito da shi a gidajen rediyo da wasu abubuwa da media kala ana wasu abubuwa na batanci ku ci gaba da